Your Excellency, Nana Ardonka kuku ado ne? Allah akbar. Dama na jira call ɗinka yi. Na jira call ɗinka tun ba yau ba nake ta Allah ka kira ni. Ba wannan maganin da muka yi nan ba. Masha Allah. Nana Ardonka kuku ado. Your Excellency, you have to cut this call saboda wallahi. I hear some call. John Muhammad is calling me. Let me pick his call before wallahi. I will call you later. Zan kira ka anjima. Zan kira ka. Wallahi. Sunday. Na gama da na yi kwanan ita na gama da ranar makanin ban gyara ba. Shi na ce da don fito man zon bidin da kake zon ba ka. Ka yawan kurka ya fi. Ye? Kara faɗi inji, kara faɗi. Ka yawan kurka ya fi. Na san ban gyara. Allah ciwon kin bai bishi zai so ya kama ni. Wayo Allah. Ba dai zagi na ta zo ta yi bako. Ba dai zagi na ta zo ta yi bako. An kunna zo ba ka. Hankuri ma kika zo ki bani. Masha Allah. Ina jin ki. Allah kara mana hankuri. Allah kara mana hankuri. Dama ai wai duniya shi rufan kara ne. Yau kai ne gobe ba kai ba. Saboda shi duk me ya faru ana yi a yafe ma juna. Allah ya fi muna mu duka. Kaga kaman ba. Ina son ga maka wani. Kagan kaman kai da manyan mutane ke harka. Shi sa na so koya kai ka so min problem. Dama shi na ce akwai abiyoyi na wata biya na gwamnati take son ta yi aure. Na ce da doki nauyin 20 da system. An sana kuma abiya na tana bebe da na son surprise in wani gift. Shi na ce bari zo ga yamma kila ka taimaka. Hai. Ke wato ke za ki zo kawai gaba daya da gani na da meye da bayan cin mutuncin da kika min na ce na yafe miki bayan batun bazan da kika min na ce na yafe miki yanzu kuma me kika zo da shi shi kenan na fadi maka wato ke dai za ki je aure har da kudin yayi da kudin makeup da kudin slippers yake makalele wato da aka kunshi kuɗi aka rasa wanda za a tabar me ni za tabar me ba damuwa kake damu Allah kake damu kin san ni da John Muhammad ke harka na kare kuma ga nana adudan ku a kufa ado ai dole na miki masha Allah manya masu kuben kai su muke nan dole mu miki ka gaishe min da John Muhammad a kufa ado zan gaida su ina gaishe su na ce miki ya zan manta ai na manta ma na yi makaina bye na ciwon ciki ba komai ba na rasi da Allah ka gani duk ta yi da baya kamar gefen silba tana nan ta ɗauki jiki kamar dumaduman rogo ki zo ki ce min wai ni in baki kuɗi ki sai yayi ki sai hadda abin makeup to wallahi azim ba kuɗi ba kuɗau ka ji ta mai kama da 43 an kwata ku